To a gurguje na san da mutane suna da tambayoyi kamar haka a kansu. Shin menene fim ɗin labari na yasa yake yin shura yake ƙara samun mabiya a duniya? To a cikin wannan bidiyo zan bayyana muku dalilan da yasa fim ɗin labari na yake ƙara samun mabiya a duniya fiye da kowane series da yake faɗin arewacin Najeriya. To amma kuma kafin sannan, idan wannan ya kasance farkon iso ka ci wannan channel tamu na farko, da ka nuna mana ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka isa mu sabbin bidiyo da mun ɗora. A babban dalilin da yake sa fim ɗin labari na yake ƙara shura a duniya, to idan ku kula da fitattun daraktan na Aminu Saira yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen kawo abu na zamani, wato wani tafiyar da fim ɗinsa da zamani, inda za ku ga an fara fim ɗin labari na farko, inda daga bisani kuma iga a lokacin ga abin da yake wakana ga kuma jaruman da ake yi a duniya, ya ƙara su ma saka su ƙara komawa labarin tare da wa'ancan jaruman ba wa'ancan jaruman na farko ba, inda kuma bayan sun je sun karo kayan aiki ne sun ƙara dawowa, bayan kuma an ƙara wa'annan jaruman ta yin aka dawo fim ɗin labari na wato na Sumayya da Firzo, wato shi da ainihin na farko kenan. To babu shakka mutane da dama suna ganin da cewa tabbas Aminu Saira yana gazawa wajen shirin fim ɗin labari na wajen kawo muku tsohon fim ɗin labari na da kuma sabon fim ɗin labari na, wanda kuma a halin yanzu mutane dama suna ganin da cewa fa Aminu Saira zai iya kawo fim ɗin labari na, wato wanda aka bari zai iya dawo da shi kuma wancan series din ba wannan series din da muke ciki ba. Kuma tabbas Aminu Saira zai iya, saboda kowane ne yana da buƙatar cewa ya ga fim ɗinsa yana upgrade sannan kuma yana abin da ya kamata a duniya, wanda kuma duk wani mutum wayayye wanda ya san abin da yake yi babu shakka zai so ya ga fim ɗinsa a lokacin da yake trending, a lokacin da duniya take tafiya da zamani, to shi ma nashi yana tafiya da zamani. A takaice da wannan shine abubuwan da yake sakawa fim ɗin labari na ake sanin shi a duniya sannan kuma yake ƙara samun mabiya, wanda a halin yanzu fim ɗin labari na a 24 hours, wanda idan an saki fim ɗin labari na ana iya samun mabiya kimanin miliyan 1, kimanin 800 da hayaniya, wanda kuma a halin yanzu ba kowane series ne yake samun mabiya miliyan 1, 850 ba, 800. Gaskiya ina tunanin a yanzu aka ba series din da yake samun wannan mabiya kamar fim ɗin labari na. A idan da wata magana ku bayyana mana a comment section, ko kuma ku dangwala mana alamar liking ta hanyar wannan bidiyo da zamu saki a wannan channel mai suna Saira Movies, domin ta haka ne zamu iya samun sabbin bidiyoyin mu da zarar mun dora. Ku gaba da kasancewa da wannan channel mai albarka domin samun bidiyoyi a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya baki daya, ta hanyar dangwala mana ƙararrawar sanarwa, ta hanyar dangwala mana subscribing, domin ta haka ne zamu gane kuna bibiyar mu a koda yaushe, sannan kuma